Assalamu alaikum, barkanmu da azumi, Ubangiji Allah ya karɓa mana, Ubangiji Allah ya karɓi sallarmu da azuminmu da komai namu. Kar ku manta da addu'a ƴan uwa, kada ku manta da addu'a, ku sa yaranku, ku sa kanku buƙatu, Allah ya biya mana, Allah kuma ya mana gafara, ya mana rahama a dukkan al'amuranmu. To yau abinda zan mana coconut drink ne. Abu na farko kwakwan kike buƙata sai madara. Madara dole ce a recipe din nan. Sai sugar ba dole bane, in ba kya sa zaki iya cire shi. Then ginger shi ma ba dole bane ba. Gashi na za mu yi amfani da flavor na coconut. Sai coffee. Abu na farko da za mu fara yi, za mu zuba kwakwan mu a cikin blender. Za mu zuba kwakwan mu a cikin blender. Sai mu zuba ruwa. Za mu markaɗa ya markaɗi sosai. Nan bayan kin marka ɗakin tace, sai mu zuba madaran mu. Wasu da yawa sukan ce su sun fi dama ta, ni wallahi sai na ga kamar ba za ta sai na ga kamar ba za ta ji ba ita dama ta, ko daga gaba an rage mata auri, na fi so na saka ta a haka. Sai ki zuba sugar ɗinki, ba kya son sukari da yawa, kar ki sa kake ce da shi ta kan baɗa ugan sukari ba zai shawo ba. So abinda baka so a recipe ba dole ne ka yi shi ba, zaka iya tsallake shi sai ka sa abinda kai kake so. Wannan flavor ma ba dole ba ne, amma saboda ya ɗanyi ƙamshi za mu saka. To sai na saka wuta, saboda madaran ta biyu yadda nake so. Gashi nan mun gama zuman kwakwan mu. Ni ina tunanin dai gaskiya akwai lemon da ya fi shi daɗi, ha akwai, amma gaskiya shi ma dai yana da daɗi sosai. Bari na zuba a shops.